Shir. daga fashin sai lawan afkadda da sai na hut sai ubayit sai rahat sai kwasti mararrabar abasha kenan jama'a ce babba da ba juri sai wal madani wai kuna da yawa ta mutanen da kuka tafi da su A lot. ai ba tafiya ce kamar a ce lalle don da ka je ka ga dama wani wurin ka zauna ka daɗe wani gurin kuma ka tafi ba irin wannan. Sometimes if they find a good place, they stayed for a long time. Khartoum daga nan muka je Garsuda. Then they get to Khartoum from there. Khartoum to Jannatul Kufar. Ya Andurman da Halfaya. Andurman sunan gari? Umudurman Da'ila. gari ne mai babba kuwa. Ana alhaji Andurman. Ai gari ne su. Ai uku ne a buɗe da Halfaya. Alfaya. Andurman haka ga Khartoum ne. Abin nan ne bahar ne a tsakani da Abiya da Azara. Bahar al-Abiya. Duk sai an hau. Khartoum ita ce kebin mai iyafot. Okay. Ƙasar There is, she said the only, by this time I think the only Khartoum has airport. By this time. Sannan duk Masar take bi. Okay. Which transport did they travel? When was it? When was it that she did her Hajj? In which decade she did her Hajj? Which years? In which year? No, she cannot remember. Without you tuna shekara? Did she go? Wa. By foot? By foot? No animals, nothing. maybe Amma jiya ana hawa dan doki haka wani sa'in a tafiyar ku? Da shanu. Cows, Ana hawa shanu. sometimes horse, sometimes cow in the way. Daga dai Borno zuwa Firlamin mota. Amma ana tafiya ƙasa da jakai. From Maiduguri, Borno to Chad, Parliament is in Jamina, I think. They use car, but from there they continue by road, by foot, by something. Daga Firlamin kuma mota tana zuwa Abashi. Duk mota sun fi amma da masu tafiya ƙasa. Daga jakai kamar dubu duk da mutane. She says you can see 1,000 donkeys. All people are going. So they go in a big group. Yes, in big group. daga baya sai da ta dawo aka mata aure da Sheikh ko Sai da ta dawo. Wata uku da Sai da ta dawo da wata uku. When she come back from Mecca, it's 3 months. So she get married to Sheikh. Maji can ma kun dade a can Makan. shekarar mu takwas. She spent 8 years in Mecca, between Mecca and Medina. So she know every corner in Mecca. Even now, if we ask her about some places, she said, there are some mosques. Because her memory is very sharp now. So she can remember everything. Yes. So she Daga jirgin ruwa ba. use also canoe for... Sannan ai ba ta jirgi ba zuwa mata. Hajiya, wai a can lokacin da kuka zauna ana makaranta a can Makka ko Ana yi. wai kuna zuwa lokacin kenan? Daga nan A'a, ma'ana ke da kuke zaune a can kuna zuwa makaranta? sai ta allo. They didn't attend the school, but they attend some katatib. What do you call it? Katab. It's like in Sudan. Makarantun allo. okay da allo ake karatu a Makka a lokacin Na Ƙur'ani ba. da allo ake karatu a Makka a lokacin ko a takarda Kamar na nan ba. O da allo na da. The alluna just like here. na'am Kai. da alluna a lokacin In daga muka daɗe daga nan jirgi yake. Jirgin ruwa ne zai kai mutum Jidda kuma. Daga Bar Sudan ba. okay. From Sudan, they took Da Sawaki. ship to Jeddah. From Jeddah, continue to Mecca. Ƙasar Tiniyan kuma Masauwa.
ana ake shiga jirgi. Musawwa. Na ga shi muna nan jirgi aka fara mace ta tsallake da jirgi ta je Maka, ina nan gidan Wace ce? baturiya ta tuka jirgi ya wuce ba, Oh. jirgin sama ba, to annabinsu ne da su shi ne suka yi. So, she's saying that when she was there, she heard about that the post woman drove a plane. When she was in, I think in Sudan, she heard that the post woman, yes, driving a flight, yes, between this area. I don't know. So this was maybe then Yes. Ya bane. Kaga jirgin ruwa in ya tashi, Hajia, akwai tijjaniya a Mecca wallahi kuwa. ana wazifa. Da a nan ma a harami, daidai rukunin yamanin nan, za a fita baba Ibrahim ba ne, baba Takiya. To a nan duk suke su Malam Usaini, daga baya aka hana ana yi sosai tijjaniya, inda ba a. She said that there was Tijaniya in Mecca during this time. There are some place in Cikin gari kuma duk close da to Babit masallaci Takiya. da ana yi. Inside mosque, there are a lot of mosques in Mecca. When she was there, there are a lot of mosques that Wazifa been reading. And inside the haram, close to Babit Takiya, there are places some people are doing, but later the A can muka official gano public. maulidi kamar ba irin na nan, kasan nan da karatu 20 ne ake wata maulidi. To a can kuma hukuma ta yi guri mai yawa, kowane addini ga shi nan, kowane da nasa an keɓe masa, kowanne an keɓe masa da askarawa da masu Ana hidima. kan 12. Ana maulidi. To ran sabe sai a zaffa, a hau da askarawa da kaɗe-kaɗe da komai a zaga gari, shi kenan da 12 sai a zaffa. She said when she was there during the Maulud, the first day of Rabiul Awal, there are a lot of different places that government used to specify for different sects. These are Tijanis, they are so. They are doing a Shiriniyat and some poems, and after that, they will spend 12 days doing this. But the 12th, that is the date of the birthday of the Prophet, there are some like big occasion called Zappa. That would be, they are going throughout the Mecca, like Mawkib. So after this is the finish of the Mawkib. So this would be which year? 1920s? Kaga kuma Maybe. su dama a sharifai suka Because ajiye, kasan 20. daga waje kuma da an yi rumfuna masu abin halawa, kamar tukwanen nan namu manya-manya gezan na tagulla sun gigirka Na abinci, na halawa. na alawa. Wannan idan ka da hannu ake tukawa. Duk na maulidi ne. Tukunya na taɓa rarraka, wallahi. Tukunya na taɓa rarraka, ana kallon su sharifai. Yeah, she said A giggina su ɗakuna ta halawa da ‘yan duk an kewaye wurin hukuma ne take. Ana ta kallon su, suna ta tari ce, ta gyaɗa ce, ta different types of sharifai ba. halwa. They are making it in Mecca during this time in a big pots in different places. All this by the government, I think. Sharifai ana kallon su. Yawa zai matsa, tukunya They na are, taɓa rarraka. yeah. Hajia wajejen an yakin duniya sannan ana yaki lokacin da Yaƙin kaje. Hitler sannan muka tafi. An yi yakin duniya na farko amma ba yi na biyu ba. Sace Yaƙin lokacin duniya na farko na Kamaru kenan ko da ake faɗa. Na Hitler ko shi ne muka tafi. An yi na farko amma ba yi na biyu ba ko? Wannan ne na biyu na shi ne na uku. akwai na jam akwai wanda na Hitler dai shine na biyu. Na jami shi ne yaƙin Kamaru. shi ne fitila kenan shi ne na aiki Ina ai ba shi Wanne? na Kamaru. Oh, wanne ne yakin Kamaru? Shi ne na jami.
Na farko. yaƙin Shi ne duniya na yaƙin farko Kamaru. to ta ce ba wannan bane na biyun da lokacin su Na biyu na Hitler. na Hitler A Fadloma ake tara mutane sojoji din nan a mota ake ɗaukar su. they are taking Kai su soldiers Soldiers. from N'Djamena to Sudan to this area. I think to the Mediterranean. I think. To a nan ake ɗaukar sojoji a hattun a mahadda ta jirgin ƙasa. Abin gwanin ban tausayi. Ba wai ba mun gani da idanmu. In aka ɗauki taragu kamar 12 gadare ake kai su can. Gadara gari ne? Ake malgarwa in aka kai su yau gobe jibi gata inda muka zauna kamar nan ne da gidan malam tsalhada duk an da su a irin taragun nan da ake ɗauko mota an rufe duk an kashe su. She said she stayed like Wanda- close to the wanda station in suke- Khartoum where train station where the soldiers used to be shipped to. So sometimes she watch how some people are there's a lot of corpses coming back from the fields also. She witnessed all these people are crying. Some, I think during the First World War, Second World War. Ba kamar yadda muke ba ku labari mun gani in za a fice da su a jirgin nan ana ta koke-koke 'yan uwa to ko kwana 4 ko 5 sai a dawo da gawarsu din sun mutu na nan da aka tafi da su na can in an gane masu shi su ɗauka na sauran kuma in babu sai a wuce da su bar sunan a zuba a ruwa duk nan ruwa ake kai su wallahi. Sometimes she said families coming are crying to identify their families, but some people have never been identified by their families, so they go with them. She said maybe they are going to throw them to the sea or to just bury them without any identification. So it was during the war. Yes, they are in Sudan. They are, Which year did they marry with Sheikh? Ina Addis Ababa. Kamar tafiyan nan da When suke. was their first child born? Kamar tafiyan nan da suke a zan duba Hatta. mana 1931. An yi ramammuka na shiga. So in 1930, it's not. Ni na fi tunanin Sai ka First ji World inda War. yiwu. Yes, ni ma na fi tunanin First World Sai War. a shiga rami. Yes, because even When Hajia was 1938. married to Sheikh, she was already back. Yes. Then Yakin she duniya said na the ɗaya ne. Yakin Cameroon, the war of Eh, na biyu Cameroon. ne. I'm thinking, what could be interpreted as war of Cameroon? I think is the First World War because there was, it's when Germany lost Cameroon. Because it's when Germany lost Cameroon, her colonies after the First World War. So if she's saying it was Yakin Cameroon, I think it might mean the First World War, which means she was really a little child. But she was already born by that time. It says 1919 or 1920s? Because First World War was 1518. 1915. 1915 go. So she was already born by that time, Hajia. Hajia. It's too much. No. It's too